Bismillahirrahmanirrahim. A matsayina na gwamnan Katsina, muna gari ko kuma mu ce muna jihar, talakanmu ba zai taɓa kuka ba bi'iznillahi har masu kuɗin ma sakamakon hawa farashin abubuwa. Na zanta da 'yan kasuwa wannan satin, 15 ga watan Fabrairu ɗin nan insha Allahu za mu kuma zama da manya-manyan 'yan kasuwa. Kafin nan mun shigo da abinci kimanin tan 2 wanda in Allah yadda idan aka shigo da wannan kayan muka samu kayan nan suka shigo, to in Allah yadda kaya za su kakkarye sosai. Ba iya jihata nake magana ba har sauran jihohi, amma wannan tan 2 na sa a shigo da su ne domin talakawa na cikin wani hali. Amma insha Allahu ku ci gaba da haƙuri, komai zai saitu, komai zai zama daidai bi'iznillahi da yardar Ubangijinmu Allah kenan. Sannan kuma bayan an shigo da wannan tan 2, sannan za a raba su da 'yan kasuwa, za mu raba su ga 'yan kasuwa a karyar da farashi. Dan da zarar tan 2 nan namu sun shigo, to kuma kayan Allah da duk ɗan kasuwan ma da ya tara kaya a store da shirin mugunta, in Allah da tan 2 mu na shigowa, komai zai karye bi'iznillahi. Muna nan muna ta gaya wa Allah, muna nan muna ta gaya wa Allah, Allah ya sa tsadan nan ta yi sauƙi. In Allah yadda kuma ta yi, ga su nan mun shigo da tan 2 cikin jihar Katsina insha Allahu za a shigo da su suna hanya. Sannan kuma baya da na zanta da 'yan kasuwa, in Allah yadda za a kakkarya kaya, talakawa da masu kuɗi, sannan kuma za ku fara cin abin da kuke so insha Allahu. Godiya muke. Dubu, agwara mai halin faɗa. Bayana cikin gyaɗa. Suna mai halin faɗa. Alkhairi ya shimfiɗa.